shin ga ka ga Allah ba alƙali ba lauya kana magana ana baka ansa haba jama'a za mu iya kuwa da ka zo ka tsaya gaban Allah ga ka gashi ana maka tambaya akwai wanda zai tsira ko nan alƙalin garin ga sarkin gwamnan Lagos kullum ya aika ya ce ka zo ana neman ka court ka iya tafiya balle har Allah da ka zo ka tsaya ga ka ga Allah ana maka tambaya ina ka shiga ina ka fita arzikin da ka samu ya aka ka samu ya aka ka bar da su da ka kai lissafi da ka tsaya gaban Allah bisa Allah ce wa amma man khafa maqama rabbi duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah tilas ne wa nahan nafsa anil hawa she ka hana kanka son zuciya. wallahi jama'a duk abin da kaga muna yi kab karya muke yi wallahi son zuciya ya mana yawa